na zo ki ba. Ni falal farin cikin zuciya ta kai kaban, soyayya kai ne kaban. Ga wani sabon dakan daga fitattun madaka doka shirin fina-finan Hausa. Wallahi laifin mom ne, wallahi ba ni ba, wallahi ba laifi na bane ba da Allah. Kana ganin ta firgice ta tsorata, in dai ba wata manufa kake da ita ai ka kyale nan. Today's Life Nigeria Limited su ne suka ɗauki nauyin gabatar muku da wannan shiri mai ƙayi. Fanan. Ba na tahowa a tsaye da ni, idan aka tsaye da ni ina yin hukunci. Ka ya hakuri ka yafe mu. Faɗa mu da ne gare. Fanan. Ku miji da mata ne? Akwai matsala. Subhanallahi, matsalan me? Ta tabbata. Damn it! Ni zaki yaudara? Ni? Yaudara ni kake gaya ma kalman yaudara? Ka taba ganin inda aka taka ruwa aka ɗebi ruwa? Ba a shishige wa mace har asibar da kai a wurinta. Idan har ina raye ba wanda ya sake irin cikin wannan halin. Da kai na sa gaba, ba ni babu fargaba, yaƙi ba zai ci ni ba. Ba zan guje ka ba, dan ban gano kamar ka ba, wanda akwai ba za na je ba. Ni falal farin cikin zuciya ta kai kaban, soyayya kai ne kaban. Lalle wannan abu ya wuce ma yadda yake a koda yaushe. Who is this guy? I'm really sorry. Daraja, kuɗi, ɗaukaka, babu abin da ba sa wucewa. Gaskiya akwai matsala. Ɗaukar nauyi Mansura Isa, shiryawa Muhammad Dallansu. Kamar yadda addinin musulunci ya tanada, wani kotu ta zartar da hukuncin cewa wannan shari'a za ta tattara ta gabaki daya. Ya mai girma mai shari'a, zan faɗa gaskiya ne akan duniyar ta shaida irin halaccin da namiji ya yi wa mahaifiyata. Fanan, ba da umarni Shak Isa Alolo Banaki Sabon Ƙarfi. Fanan.